Assalamu alaikum, sunana Adam Ezango, jarumi a masana'antar Kannywood kuma mawaki a arewacin Najeriya. Dalilan da yasa nake son Buhari ya ci gaba da mulki saboda sakamakon canjin da aka samu na tsaro, wanda da in zaka shiga masallaci sai an caje ka, idan zaka shiga kanti ko wani guri special wanda mutane suke taruwa sai an caje ka. A cikin sana'ar mu ma da muke yi, wanda za a ce yau mun haɗa mutane za a yi wani wasa na show din mu ko concert ko gala ko wani abu, ba ma iya yi saboda muna tsoron matsalolin da suke faruwa kada su zo su faru da mutane. Gani a ƙasa kai baba Buhari, Allah ya ƙara lafiya. Abinda Buhari ke kokarin kirkirar wa Najeriya kudu da arewa, ni bana tunanin ni kadai in ci yau in koshi ya wuce. Ina tunanin me za a yi a ce ƴaƴana su mura, shi Buhari yake yi, shi yake kokarin gina mana, don haka ina tare da shi kuma ina goyon bayan ya ci gaba da mulki, saboda gaba insha Allah za mu ji daɗi. Sunana Ogorongodo Ekena na Babaci ne. Ni a sakamakon canji zai sake zaben Muhammadu Buhari. Ya dawo mana da martaba da mutunci da yakama na kasan. Muhammadu Buhari ba barawo bane. Bai ya yi sata ba. Allah ya kawo zamani da mutane suna tsoron mutum sama da Allah. Da a ce Muhammadu Buhari ba zai kama ba, kawai an ce a sata, Allah ne suna ga kamar za su haɗu da Allah ba, za su haɓa shi kudi. Sai ranar lahira muke gane ashe Allah yana nan za a samu da shi. Dalili wannan ya sa ina nan tare da General Muhammadu Buhari kuma zan zaɓe shi 2019. Najeriya sai baba Buhari. Mai magana Amina Alan Waka. Hausawa kan ce ido ba mudu ba amma ya san kima. Sakamakon canji na Janar Muhammadu Buhari, a wannan canji muka samu sararawa na daga tashin bamai kuma jin sauti na albarusai a jihar Kano da kewaye na arewacin Najeriya. A sakamakon wannan canji muke tafiya masallaci kan mu tsaye, a waɗanda suke bauta addinin Kiristanci suke tafiya su je zuwa ga bautar su kai tsaye hankali kwance sakamakon wannan canji. Daraja al'ummar Najeriya ta dawo, musamman kasashen ƙetare, duk inda ka je ana caje ka, har wasu kan dintsi ƙasa sai ka shinshina ta yi daidai da ƙasar. Amma a sakamakon canji an daga tutar Najeriya a yanzu a Saudi Arabia, kuma daraja ta 'yan ƙasar Najeriya ta farfaɗo. Wannan shine dalilin da yasa ni Aminu Ala na zama ɗaya daga cikin mutumin da zai sadaukar da ƙuri'arsa zuwa ga Janar Muhammadu Buhari. Najeriya sai Janar Muhammadu Buhari. Sunana Rabi'u Rikadawa, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. A sakamakon canjin da muka samu har wa yau, ina ƙara kira ga masoyana da mu zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har wa yau a zaben shekara ta 2019. Tabbas mun ga canji a fannoni daban-daban. Ko babu komai, ni na fi kallon irin yadda aka samarwa da matasa hanyoyin da suke samun ɗan abin tasarrufi a wannan tsari na wannan gwamnati da suke kira 'yan power. A sakamakon haka nake kira ga gaba ɗayanmu da mu sake zaben shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2019. Sunana Elmaz Muhammad Birniwa. Game da irin yadda aka samu canji na yanayi sakamakon zuwan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, nake kira ga masoyana da dukkan 'yan Najeriya da a tattara a sake bashi ƙuri'a ya sake dawowa 2019 don ci gaba daga abubuwan da aka ɗauko na alkhairi. In aka kalli irin yadda tattalin arziki ya farfaɗo a Najeriya, da irin yadda duk ɗan Najeriya yake mutunci a ƙasashen waje, da irin yadda aka tsaya tsayin daka don ganin cewa masana'antun Najeriya sun farfaɗo da aiki wanda ke da amince da ganin hakan a Najeriya. Wannan ba karamin ci gaba ne ga ɗan Najeriya, kuma muna masa fatan alkhairi 2019 Allah ya sake dawo da shi. Wassalamu alaikum. Ga baba da kyan hali ba za na bi mai san bautarwa ba. Sakamakon canji. Assalamu alaikum, sunana Ali Isa Jita. Ina kira ga masoyana maza da mata. Sakamakon canji ya tabbata. Ina kira da mu dangwalawa Baba Buhari ƙuri'unmu a 2019 insha Allah. Domin mun ga canji kamar yadda muka faɗa, mun ga titina ta ko'ina kudu da arewa, sannan mun ga yadda ake
kama barayi. Saboda haka in 2019 ta zo kada mu sake ba su dama, mu tabbata mun dangwala wa Baba Buhari a jam'iyyar mu ta APC canji da ikon Allah. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hannatu Bashir, jaruma a fina-finan Hausa. Ina kira masoyana 2019 ku zaɓi Janar Muhammadu Buhari domin an samu canjin da dama, an samu canjin ta gurin makarantu yadda ake tallafa 'ya'yanmu, an samu sauki da dama ta inda suke samun abinci ko da mu da abin da zamu ba su je makaranta domin samu sauki da bangaren wannan. Kuri'a ta 2019 ta Janar Muhammadu Buhari ce, saboda haka ina kiran ku masoyana kuma ku zaɓi Janar Muhammadu Buhari 2019. Sunana Halima Tete, jaruma a Kannywood. Ina kira ga masoyana da a zaɓi Muhammadu Buhari 2019. Dalili na kuwa ni 'yar Maiduguri ce. Kuri'a ta 2019 ta Muhammadu Buhari ce. Najeriya sai Buhari. Albada bi ismillahi tabaraka ya Allah, zan yi tsani da masoyin mu habibu rasulallah, dahirul madahur na burukun bayin Allah, istigasar ganna yinta da sunan ka ya Allah, ka zamo linzamun Baba Buhari ya zama a'ala. Ya Rahman ya Allah, Yarda Baba ya maimaita. Ya Rahman ya Allah, Al-Maliku ya Allah, Yarda Baba ya maimaita. Al-Qudus ya Allah, Buhari ya maimaita. Ya Mu'min ya Allah, Yarda Baba ya maimaita. Muhaimin ya Allah, Buhari ya maimaita. Al-Aziz ya Allah, Yarda Baba ya maimaita. Al-Razzaqu arzuta shi da mulkin ibadallah, yadda Baba ya maimaita dan ya ceci ibadallah. Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka. Makiyanka suna da kushe ka, talakawa suna da ƙaunar ka. Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka. Makiyanka suna da kushe ka, talakawa suna da ƙaunar ka. Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka. Makiyanka suna da kushe ka, talakawa suna da ƙaunar ka. Gaba dai namijin da suke Musa Halilu ka zama gogarma, hijiman Adamawa a gaishe ka na Baba Buhari na al'umma, na Baba Buhari da tijo dogo dan daura gogarma. In ka ce mu faɗi kowa ya ji a kudu da arewa al'umma, mu faɗi an ji sakamakon canji da Buhari kasar na kan kama. An daina gudu ko gigita, makarantu tuntuna an koma, wajen ibadu sun tsira, masallatai coci su ma, kasuwanni sakamakon canji da Buhari su ma sun koma. An daina gudu gasar tsere, a bar fili sai takalma, mu faɗi sai ji sakamakon canji, dubo kaga harkokin noma, dogaro da waje wannan an rage, manoman gida sun dau himma. Sakamakon canjin da muka yi da Buhari kwararren dattijo, mai talmali duka ta tsira, ba gara zago ko kwaro, a saci kuɗin mu cikin kyauro, ba dama kowa na tsoro. Baban bai san cuta ba, idan shi bai taɓa sata ba, ba za ya bari a yi ba. Bai yi gini na gidaje ba, bai sassai motoci ba, da kuɗin talakawa ba, bai sai jirgin sa na kai ne ba. A Ingila bai yi asusu ba, Amurka bai yi asusu ba, har yanzu rakwad bai nuna ba, rijiyar mai bai dauko ɗaya ba, hakanan bai bayar kyauta ba, mai komar tattara 'yan zamba. Baba Buhari da shan Allah, Haji Musa Halilu dijiman Adamawa a toga sabonka, tila sai mun faɗi sunanka, ba maganar boye kanka, Allah dan ya haskaka, al'ummar na kaunar ka, in ka zaɓi Buhari muna san ka, in ka ce mu faɗi kowa ya ji ya Najeriyar mu sakamakon canji da Buhari kasar na daidaita. Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka. Makiyanka suna da kushe ka, talakawa suna da ƙaunar ka. Sakamakon canji da Buhari, 'yan mata na Chibok suka dawo. Sakamakon canji da Buhari, mun ga 106 adadin su sun dawo, ba je ka dawo. Sakamakon canji da Buhari, maza ma
ba za mu ruwan ƙuri'a ba. Sakamakon canji. In noma ya samu gobe kasar mu ba a yi yunwa ba. Sakamakon canji. Baba Buhari baba. Sakamakon canji. Dattijo bai gaza ba. Sakamakon canji. Yaya abin da ba kushewa a jinjina wa baba. Sakamakon canji. Kasar mu bai bari ba. Sakamakon canji. Wasu suna kasawa kwashewa. Sakamakon canji. Baya munafurci kuma baya sace kuɗaɗen mu. Baba. Ba shi da makirci kullum burin shi ya ceto mu. Baba. Baba muke buri ka yi maimaici a ƙasa ta mu. Baba. Dattijan kirki shi ya cancanci masoyin mu. Baba. Shaida ya samu ya kwato duka haƙoƙin mu. Baba. Ga ƙuri'o'in mu ma shi ne aniyata mu. Dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka. Makiyan ka suna da bushe ka talakawa suna da ƙaunar ka. To mu muka dawo canji, mu muka so canji. Gaskiya. A'a kai kuɗin zubatun canjin da aka yi a ƙasa malam. Mun ga tsaro mun ga ruwa aiki a ƙasa malam. A'a masu faɗar canjin bana ba ta yi komai ba. Ga sakamakon canjin janar ba. Zama lau lafiya. Sakamakon canjin janar ba. Tsaro ba magiya. Sakamakon canjin janar ba. A dan dole mu tutiya. Sakamakon canjin janar ba. Idan har na tuno jiya. Sakamakon canjin janar ba. Ba za mu bar janar ba. Karkara da birni yake. Baba Janaral Buhari aikinsa fada ake. Aikinsa gani muke a kullum Janaral Buhari. Tsarin gada shi yake gada ce ta ƙasa Buhari. Burin da lafiyarsa ya gama a ciki da kwari. Auta ne waziri na taho na yaban Buhari. Dan na ga ruwan aiki malam. A ƙasa jirgin sama zai tashi na ƙasa. Najeriya iya. Ga ruwa a arewa a yau oda a ƙasa. Mu dau janaral tsarin Buhari. Musa Halilu ya ce mu faɗa dujaman Adamawa. Zaki na janar Buhari. A gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya tafi limamin canji. Danti daga maimaita mana a kyalale mata yaki. A gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya tafi limamin canji. Danti daga maimaita mana a kyalale mata yaki. Ga Baba Buhari shimfiɗa na ƙasata. Maza. Baba Buhari arziki na ƙasata. Maza. Baba Buhari mai mana aiki ya hana sata. Maza. Baba kamar sai in na faɗa ba zan yi karanta. Maza. Farin cikin mu je ka maimaita ka wanke zuciyar yarinta. Buhari ka kware a fagen mulki tun a baya ka fa a fata. Mun dace da bigi sai bigi babbar gayya. Babbar rana a mai miki shari sai dan kwaya. Gatan talakawa jazu ga jagayya. A sakamakon canji mun gamsu masoya. Baba kwan mulki ne ma kaya a baya. Kayo shugaban ɗalibai. Baba Buhari. Filaton na kwamanda a kayi. Baba Buhari. Kayo birgit kwamanda. Baba Buhari. Har GOC kai ka rike. Baba Buhari. Sannan federal commissioner. Baba Buhari. Sannan federal na minista. Baba Buhari. Sannan kuma ka rike gwamna. Baba Buhari. Ka rike shugaba na ƙasa a matakin soja. Baba Buhari. Ciyaman PTF. Baba Buhari. Ka rike baka da laifi ba cuta ba sata makaranta a ƙasata. Tunda dai ka daga tuta ka maimaita mu huta. Ja muka kai mu ɗan Hausa ne maka baiti. Buhari mai raba aiki a gidan kowa. A sakamakon canji. Dalatin laima a ta yage. A sakamakon canji. Baba Buhari ka zama alkhairi. A sakamakon canji. Mu 'yan ƙasa muna da ƙaunar kan. A sakamakon canji. Baba Buhari ya zama alkhairi. Dogo mai dogon zamani. Buhari muna nan bayan ka. Makiyan ka suna da bushe ka talakawa suna da ƙaunar ka. Domo da kowa ya san haka. Buhari rana mai raba ayyuka. Bari in kare zan lissafa maka. Wai hasken lantarki ya yake kan haka. Buhari
zo mu tafi wakar ta Buhari ake mai bidan ruwa ya wuce sabi jirgin tafiya zai tashi wanda ya shirya sai mu tafi ƙuri'u aka tara an yi shiri yara har tsofaffi gashi dai dogon namiji ka tafi na mai kare aiki gashi dai baya sata iya ce da manoma ga taki gashi shine kwalta ya taki ya fi ka tsawo bar mamaki gashi shine mai furtai babana mai kare aiki dogo mai zamani tausa su dutse shige zaki jijiman adamawa ne iya samu muke wannan aiki jijiman adama wannan mai silke mai kayan yaki jijiman adama wannan gara na mai kare aiki da akwai zance kuna wata rana ka sha mamaki dan dai waka ta Buhari ake da na bude aiki Musa Aliyu na Buhari ta tawagar yaki kai ka ce mana mi waka mu faɗa wa mutane shi kenan hakurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji Buhari na 'yan Najeriya haka limamin canji yanci daga maimaita mana a kyalale mata yaki Dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka makiyanka suna da kushe ka talakawa suna da ƙaunar ka mai ganga masu gudu su gudu mai ganga masu gudu su gudu mai ganga ka buga mana in faɗi sakamakon canji kasar mu mai ganga masu gudu su gudu mai ganga masu gudu su gudu jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya ƙarya ta kare yan gudun hijira din sun koma gidan jiya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya wai da ba sun zo ne su zagon kasa mulkin kar da yi shi lafiya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya duk sun yi huji a APC wai dan baba ya sha wuya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan to jiya Allah ya nuna mana mata garin APC masu shan giya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan to jiya komai baki cikin amarya ango dole je ya sha miya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan sai jiya baba Buhari masu gudu su gudu sai baba Buhari mu sai ya iso biyu mulkin Najeriya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya mun gani a ƙasa kai baba Buhari Allah ya ƙara lafiya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya fannin noma fanni na tsaro ga kiwo da lafiya jarkwai maza kwai yan gudun hijira din sun koma gidan jiya talakawa ba ku da damuwa baba Buhari a rayuwa ya zama tafkar uba uwa kada ku karba kuɗi ku sai da yancin ku guji yan uwa Adamu zan wike batu baba masu gudu su gudu kaunar ka ni ba zan daina ba masu gudu su gudu wuya da daɗi ba zan gudu ba masu gudu su gudu addu'a muke yi maka ya baba masu gudu su gudu ka zo ka maimaita mana ya baba masu gudu su gudu sai ka yi so biyu ko baka biya ba masu gudu su gudu Abdullahi shi ne ya shige gaba masu gudu su gudu mai ganga masu gudu su gudu mai ganga masu gudu su gudu mai ganga na gode na faɗi sakamakon canji ya dogo kasar mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka makiyanka suna da kushe ka talakawa suna da ƙaunar ka hanya ta gaskiya mutumin kirki ba zai kauce ba ga sani sidi dan sharifai sunan bai canja ba kun ce baba ya gaza amma ba manoma sun ka faɗi ba manoman shinkafa na murna sun rike riba babba kai lancen muke zuwa mu siyo shinkafa kafin baba da zuwan sai ce a'a noma ke karya abokan gaba noma ya bunƙasa da zuwan ka ubaji yan bi baba a arewa muna murna kai har kudu su ma sun rike baba tattalin arziki na ƙasa haɓaka ya kai ba shakka duba masana'antu na gida na ta farfadowa tsarin baba turawa sun yi yabo sun yi jinjina kan tsarin baba ya ƙarshe wacin hanci kau da ta'adda abokan gaba shi baba direba ne mai dora kasar mu a turba babba ka fatattaki PDP jirgin sadin zamba kudin mu da sun sace sun dawo jajircewar baba sarin ka suke yi ka kai kasa gabji MD baba
wasu na ficewa a jam'iyyar ka adam wai ka hana zamba wanda ke kyamar tafiyar ka bai san hakokin jama'a ba dan da ke hana uwarsa bacci shi ma kan ba zai rinsa ba addu'ar talakawa kam ga magautan baba ka warware tufuka tafiyar wani ba ta ragwaye ne ba sakamakon canji idan da akwai girma jama'a tilas a gaya wa mijin iya baba sakamakon canji idan da har yayi tarbiyya bai jayayya da iyaye ne ba sakamakon canji ga baba da kyan hali ba za na bi mai son bautarwa ba sakamakon canji jamu baba ka kai aya tsarikin halin ka ba ma mantawa sakamakon canji ayi mataren dangi surkunsu ba zai ma tasiri ba sakamakon canji hadari kake ba mu ruwa gabar su wata yi ma illawa sakamakon canji ba boka ba tsafi allan da ya baka ka dambewa ba sakamakon canji sarkin yakin dani ne na birni wanka ba zan kauce ba sakamakon canji dujiman adamawa ne mana za a yi wawa sakamakon canji el mu'azu ake ta kira waza na ki sakamakon canji ba sakamakon canji talaka ba zai ce ya manta ba talakawa suna da kaunar ka tsaro a kasar mu ba zai gogewa dogo mai dogon zamani baitul malin mu ba a kwashewa talakawa suna da kaunar ka ruwa a arewa ba zai ki zuwa ba dogo mai dogon zamani kasar mu ba ta ki bugun girgi ba talakawa suna da kaunar ka ba ma kwanan ba a layin mai ba dogo mai dogon zamani wuta a kasar mu ba ta ki zama ba talakawa suna da kaunar ka turawa ma ba su daina zuwa ba dogo mai dogon zamani dala a kasar mu ba ta miƙe ba talakawa suna da kaunar ka noma na abinci ba ma daina ba talakawa suna da kaunar ka a gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji Buhari na 'yan Najeriya da fili mamun canji danti daga maimaita mana a kyalale mata yaki a gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji Buhari na 'yan Najeriya da fili mamun canji danti daga maimaita mana a kyalale mata yaki kama harkar noma da karuwa ka farfado da jirgin kasa ba da mantuwa sai zaga ko ina baba muna ta godiya dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka makiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da kaunar ka ta wuce ka hannu baba Buhari adan jika riga suna a karami baba Buhari kana da ɗayan suna ta faɗin wai ba za ka iya ba ka bar su da burga hasken fitila sai abc ruwa ce kalanga ka ci an gama kura ta ci kura muna jiran su yan baran da sun koma gefe baba ka ji bar su tuntuni mun ga yan awun igiya sun ki martabar su saga faduwa a cikin tafiyar su tun da an zuga su buga su baba fobula su fomo ba canji sai baba Buhari komai waya da daɗi ma jure ba mu furta naki kudirinsa aiki baban musu yan adawa sun ki burin su dai su tara kuɗi amma yau sun taka sansi baba ba za ya bar ku ba wallahi komai wuya da ransi magana ta hanyar jirgin ƙasa da yayi zan yi kunji an faro shi ne a Abuja har zuwa Kaduna daga kogi har zuwa wuri jirgin zai mana rana babban burin Buhari aikin jirgin zai zaga ƙasa to baba da ido na mazaɓe ka koma ka gyara ƙasa Adam Hassan na gudu suna na mawaƙin Buhari sai baba dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka makiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da kaunar ka na tashi yabo
ta fashin sakon san barka. Buhari muna nan bayan ka. Gandu jama'a gandun aiki talakawa na gaggaishe ka. Buhari muna nan bayan ka. Kaduna akwai su da gogar magagarmar noma magautanka. Buhari muna nan bayan ka. Malam Nasir ne buldoza ka zo na idan mai sukanka. Buhari muna nan bayan ka. Daga Naija na ga Abu Lolo dan sani magajin albarka. Buhari muna nan bayan ka. Da Badar gwamnan adalci jiga wasu da alasan barka. Buhari muna nan bayan ka. Akwai haya Ado Bello na kogi muna alasan barka. Buhari muna nan bayan ka. Na bago da al'ummar Kebbi suna mun goyi da bayan ka. Buhari muna nan bayan ka. Na Zamfara Abdul Mayari alan waka ke gaishe ka. Buhari muna nan bayan ka. A ƙarshe na saka barista a na Bauchi na alasan barka. A gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya tafi limamin canji. Danti daga maimaita mana a kyalale mata yake. A gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya tafi limamin canji. Danti daga maimaita mana a kyalale mata yake. Mun dau BPO sun bajo tafiyar mu tana nan. Tinubu iyayen jam'iyya an shaida yana nan. Ga Ameci Jangwar zo zaki shi ma ko yana nan. Nan amana masoyin babanmu Nasir da nuna nan. Ga Faruku Adamu Aliyu aiko shi kenan. Da Akwabi ya dodon yan surku shine ya datse can. Murungumu sakamakon canji Allahu ya sa mana albarka. Dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka. Magiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da ƙaunar ka. Aisha Buhari maman mu best lady. Aisha Buhari maman mu best lady. Ga mu cikin waka mun zo gare ki duk mun gaishe ki. In ka tsara yin future ashe wanda yan kasa su mori gumin mulki. Aisha mata su mora yara gana da su da dai shauki. Aisha masu gudun hijira su sharbu wanga romo domin ki. Aisha har
shi zakaran jarabba na sarki yan nufa dole ku gyala mai gida ko kokoran kofa dan aka kar ku ja da shi balle ku zarfafa yau Allah yana a bayan mai gaskiya yau Najeriya roko sai mai gaskiya Baba Buhari Allah ya maimaita mana Dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka magiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da kaunar ka sakamakon canji a sakamakon canji a sakamakon canji zan faɗi ayyukan da Buhari yake asusun mu na waje ya cika da daloli mun more a sakamakon canji ana mutunta duk ɗan Najeriya a ko'ina a duk kuma inda yake a sakamakon canji an yashe teku zuwa kwara da kwaja har da jihar Neja a sakamakon canji kamfani na mulmula karfe na a jakuta a tuntuni ya mike a sakamakon canji kamfanin jiragen Najeriya ya dawo da rai zai hau aiki a sakamakon canji mobile hydro lantarkin nan aikin ake ta yi ne ya fi rabi a sakamakon canji jami'an tsaro dukkan su kakaf an karfafe su ga kayan yaki wasa a sakamakon canji an gina gidaje 2000 kowace jiha kuma ta samu a sakamakon canji yanzu a nan gida za ka yi canjin yi wanka je siyan kaya China a sakamakon canji yanzu wutar mu ta kai megawatt 7,000 kwarai kuwa mun samu a sakamakon canji abubuwa da dama inda ce zan faɗe su sai na kwana haka a sakamakon canji Baba Buhari ka zama alkhairi ina gaida kai sarkin aiki a sakamakon canji ni dai na Jafar Isa ne mai wakar ku alfazazi ne kuji na zaɓe ka nan jin in ta zo zan zaɓe ka dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka makiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da kaunar ka yanzu kan mawaka ne zan sauke mazata ai gudunmuwar baya bana babu fata zai fi kyau mu kaucewa yaudarar macuta ma'ana buran nan da suka bata ƙasata zuciyarsu ba komai in da mugunta shi yasa suke ta faɗa an hana su cuta baba na shirin aiki su suna mugunta malamai ku ke tsaye don kar da ku kwanta ku ta yin tunasarwa don sai ta zukata baba na shirin gyara kowa ya rabauta don zuwansa shi yansa an kai mana gata baba ko a tunan kai za ka rike ta yan ƙasa duk mun yarda da mazanmu da mata baba shi talakawa ya fi so su huta duk abin da samu da zai sa su wahalta baba na shirin sauƙaƙa komai ku fahimta to kana ina mai haka rami na mugunta to ina shi dan daidai dan kila karauta masu kirkirar suna mara kyau na mugunta su nufin su ji shi za su bata gashi kuma talakawa sun kasa fahimta inda mun riga mun san ya fi ku nagarta duk abin da zai bure ne gyara ƙasata kan ya hau kujeran nan komai ya ƙazanta da hawan sakan mulki komai ya saita to sakamakon canji ne jin muka huta malam ya haya makaho tilas na yi baba dogo mai dogon zamani Buhari muna nan bayan ka magiyan ka suna da kushe ka talakawa suna da kaunar ka ga sarkin waka don waka daktan waka zan yi wa baba na waka dogo mai dogon zamani karyan makiya yau ta kare kowa ya nai maka oyoyo na masari mai kwada aiki ko bulos ko sai ka dauka Buhari muna nan bayan ka Allah ya maimaita mana ya sake maimaita mana kasan Najeriya mun ga canji mun yaba har da kasashen duniya sun yi maka shaidar karika sun ce suna nan bayan ka a gurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji Buhari na 'yan Najeriya da kuɗi ma mun canji danti daga maimaita mana a kyalalle mata ya kan kasar mu akwai labari
akwai alkhairi da karɓar baba Buhari. Kasar mu a yau ta yi tsari, ya kore duk ɗan sharri. Tsaro sai ya bi shi a tsari, fannin lafiya ya yi ɗori, hana cin rashawa ya yi tsari. Ku bi ni ina labari, a gaishe da baba Buhari, yana ta abin alkhairi. Su